ta duguwa ne saboda yabon da nake manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam abula kawani wani ne Annabi Muhammad shugaban dukkan halitta Allah halitta Allah na sammai da kasai mutane bala'iku da dukkan mutane baki daya Annabi Muhammad shine ainihin shugaban sallallahu alaihi wasallam baharul judi aina safari Annabi Muhammad gogi ne na ainihin baiwa gogi na baiwa kamar yanzu kaga ga gurbin da muke gida ma nan kullum kusa barkasi duk da ake neman mu ana shayar da mu ai gurbin bai kare ba kul koyaushe ana neman to haka nan manzo Allah ba mu koyi da baiwan alheri alherin Allah ba ta samuwa sai da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam jamilun muhayya wato shi Annabi Muhammad mai yawan baiwa ne mai yawan alheri ne in ya doko aka bai duba abin da ke hannun sa fiye ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamilul muhayya mahadun khairu kamilun mai kyakkyawan fuska Annabi kyakkyawa ne mazaunin ainihin zinariyar Allah shi ne Annabi Muhammad sallallahu ma'ajin alherin Allah shi ne Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamilun azimun khulqi rabbul alamin abin da yake ma'adul khairi ma'ajiyar alherin ubangiji shi ne wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamilun azimun khulqi rabbul alamin jamilun Annabi Muhammad kyakkyawa ne جميلٌ جميلٌ رب خلق الرواء رب لا خلق كيكاوان هالتالي رب خلق الرواء كيكاوان تبعاني نعم جميلٌ عظيمٌ خلق رب لوائي كيكاوان أنبي كيكاواني يقول كيكاوان تبعوئيني دون أبنيتي وإنك لعلى خلق عظيم يا رسول محمد Allahu akbar da kyakkyawan tabi'a tabi'a wanda take mai girma da take inda take da wani bai da irin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikakken mutum Annabi Muhammad ba na kasa cikin lamarin Annabi Muhammad sirrin Annabi Muhammad bayan ido Annabi Muhammad gidan ido manzon Allah gashin kan Annabi Muhammad sirrin Annabi Muhammad haka wa tafiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam رسول امين اجمل الناس صوره واكملهم في شده ورخاء لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول امين النبي محمد صلى الله عليه وسلم منزولي مؤمنتي با خيانه با حديثي تاره ده النبي محمد لنغا امين غ قريش كفار مكه مكه su ma su sai musu Muhammadul Amin Muhammadul Amin wala rala kaba tufan da ya tabbiyar da ainihin Hajarul Aswad ana neman aluki a gyara a aje shi inda yake gaddama ke tafafi tsakanin su makwabtan maka wala ga masu na buga alfahari mu za mu luki mu aje wala ga kabila na buga alfahari shi mu tantanta mu luki mu aje suna wanga gaddama har ya kai an fita takobi zai zo musu yaƙi to shi cikin manyan wasu a ku bari wanda ya bullo safa in ya bullo kowa ne mai shi ya muna hukunci ku yarda da abin da ya faɗi ba to shi aka ga aka zauna da sabe ne wani ya bullo safa wanda ya bullo safa inda Lala Hajara ta hau safa da Marwa ne dusin na inda take shekawa tare ta hau da je ta hau Marwa to nan ake ce masa fa wanda ya bullo wurin nan to shi ne muna ainihin hukunci ga kan gaddaman da muke yi na ainihin Hajarul Aswad wani ya bullo Annabi Muhammad sai ga Muhammadu al-Aminu to wannan rana sun ka ce mishi al-Aminu Muhammadu al-Aminu eh ga Aminu Muhammadu al-Dina bi hukumika mun yadda da hukuncin da zaka zarta muna ya Muhammad zo ka gaba mu da gaddama ya Annabi ya zo da Annabi ya ce me kuke nan kika tiki kake ga abin da nayi ya gaba mu ya ce to kowa ya ga shi Annabi bayafi na tare da shi ya Annabi ya fifi da bayafi da ya fifi da bayafi ke ya doki ajarro aswad da hannun sa da mai albarka sai ya dibiya sifiyan bayafin sa da ya dibiya sai ya ce ku kabila nan ku kama ta
gindi wadannan hukaman gindi nan wadannan fuskar nan kowa ne kakkama da suka kawo ne ta doku da aka doku aka kai dindin inda annabi shi ya san inda hajjar al-aswad yake sai ya doki hannunsa sai ya fidda ainihin hajjar al-aswad ke ajin makaninsa inda yake fi haji dukkanin muhammadul aminu muhammadul aminu kagar ke gada mata ta wasu amin rasulun suka ce rasulun allah ke wura ya ce rasulun aminu ajmalu nasi suratan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amintaccen mutum ba halinci tare da shi ajmalu nasi suratan shi ya kan kowa kyakkyawan jiki kyakkyawan halitta irin da rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu akmalu shi ne ya fi musu ainihin cika wato cikin mishi dati a cikin ainihin wato yaki in aka yi sanani ana jefa takobi kowa na wa baya annabi na kai wa akmalu fi shiddatin waraka'i sa'annan ba shi yin kowa waraka baiwan tabi baiwan tabi yin baiwa alheri irin da rasulullahi ba shi sallallahu alaihi wasallam ترك ركيا مستغلا لغيره دنا فتدلى لنا خير إبائه لا إله لا إله كنا غدا انا يا مسلاكون الدنيا بو انا جدنا مس ديرن ابابن سكاي صدقان صدقان تكا تو النبي محمد صدوقي ايرن منو الله باش ايرن باي وندا الله يا منو الله ما زان غيا كنور مرا ليله الاسراء da aka sha dare da annabi Muhammad yadda aka zo aka duki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka je aka yi isra'i aka yi mi'raji da shi ne sallallahu alaihi wasallam shi ne nan nan tara karu kai turkiya ko mustahila da gare da ra'ayi da na fatadallani da khaira ibai da ila Allah da ila Allah hawan da yake mustahilin takuri ga barin wani nai ya tafi yana cikin gida sukun lai inda aka haife shi nan ne take jibrilu ya zo da wanda za mu fada ciki mun sauran nan da wani Allah ya yi zama su gaba babban zazani da bin yadda har annabi buraka ta zo bakin kofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burakan nan na ne jibril ya zo da buraka sai lokacin nan in za ka sai da fatimatu zahara lam takun tazawwaj bi ali ba ta yi aure ba tana yar budurwanta sai jibril ya sallama ya zo saurayi ga shi samari kyakkyawa sannan ga dokin nan da Allah ba su hawa ana kai mata buraka malam buraka inda ta doki kafar ta ajiye inda ido take gani ita wannan buraka doki ne da yake annabawa duka sun hau sai biyu sai da adam ma ya hau sai da ibrahim halilur rahman shi ma ya hau annabi musa shi ma ya hau kaga ni to ga annabi muhammad an zo masa da buraka nan ne da ya sallama fatimatu zahra ke tare ko yake assalamu alaikum daral nubuwa aminci tabbata gare ku ya gidan annabci aina muhammad ina muhammad yake tsaye ne yake ko bi ga ita zuya ke da guje sai baba bin babu shakhsun kala uridu muhammad Allahu akbar in ko ba ko saurayi ya ce ina so ya gane ka ki annabi sa so to an doki alkawari da manzo Allah ranar tashin alkiyama annabi ya hau burakan nan ne ya hau jibrilu na hannun dama sabika ila na hagu liwa'ul hamd na tare da shi ya hau ya zo taron mahaja kowa ne tafiya da amma manzo Allah kan doki sa sallallahu alaihi wasallam annabi ne bullo ya ga buraka na an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah ka ku buraka ya ta yi dalilu ali amrun hadasa biyan babu ne am sa'a ta jin kiyama ya kai la ya babu tunaji rabbaka Allahu akbar za yau za ka sami da ubangijinka يا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم تحيا يا محمد النبي صلى الله عليه وسلم سيد يا دي دي أبي أبو يروني يزو
sai turakan ta durkusa annabi Muhammad ya hawo Allah ya baba albarkan manzo Allah Allah ba ta sa mu cikin yasa Allah ya zuwa alladhi azara bi abdi layla idan bantil ala idan bantil aqsa alladhi barakna lahu لديه من آياتنا إنه هو السميع البصير جزاك الله العظيم هو الله كرب منا الله كرب منا الله تبقينا من دعاء الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم الله تبارك وتعالى إن شاء الله